Masu saurare barka da wannan lokaci. Wasannin maraba musa da kuma sabon shirin namu wayacin labaran namu na safiya. Yan uwan mu jamhuriyar Nijar fatan kun ga lafiya. Fatan dai Allah ya kara kai wato dai murhama zuwa wani jira Abdulrahman Chani da shi da daidai makarabin sakalar su wato da Prime Minister Ali Lamin Zain da kuma dai duk wanda suke ta sa hannu a gurin yadda kasar Nijar din mu take kokarin ganin cewa ta ci gaba a duniya. Masu rare to yau dai mun zama ku da abin mamaki fatan dai za ku ɗaya ku kalla domin ganin tabbas ko wani abu dole mai bashi mamaki ganin yadda aka fafata wato dai hira tsakanin Jiran Abdulrahman Chani da dai wannan dai shari jarumin nan ta Kannywood wato wanda kwafin ta dadi suka bawon masu rare sau gyara zama su musannan su biyo musannan hankali take ganin yadda Jiran Abdulrahman Chani ya warware tsaye da abawa da kuma dai kala abubuwan da za a yi na ƙasar Nijar na alkhairi musamman ma wa ku matasan gobe tabbas da manaja ne bayi zaben martani game da ECOWAS ma a cikin shirin masu rare kuma sau gyara zama tsab domin ganin yadda za ta kaya da mu a cikin shirin namu ne yanzu amma kafin na mai tsaro idan bai kasance wannan shine bakin farkon ku na zuwan ku kenan ta shi ta mana farko mai albarka zare da basu da dai fa kula na subscribe da kuma dai danna ramar sanarwa kamar haka. Tumadala masu saurare muna godiya da yadda kuke kawo da ziyara akai domin hakan ne fa kadai yake ƙara ba mu damar kawo wasu labaran a nan gaba domin hakan ne fa kadai yake ƙara da mana cewa tabbas fa kuna tare da mu a kowane lokaci tabbas fa muna godiya a kada kuma masu sauraron mu a kowane lokaci tunda kuma ga cikakken rahotannin da Abdulrahman Chani tambayan da aka yi hira da shi ya bayyana cewa tabbas fa akwai kudirin da suke da shi a zuciyarsu domin ganin yadda za a fafata musamman ma yadda za a ballo da 'yan Nijar wato da ya samun ci gaba. Abdulrahman Chani yana ƙara samun goyon baya da kuma dai albarka a wajen 'yan ƙasar Najeriya tun bayan da ya anshi 'yan gudun hijira kimanin 40,000 hakan ya jawo kima da kuma daraja idan 'yan ƙasar Najeriya. Tabbas da ya Abdulrahman Chani kan yanzu ba fa karamin abu yake yi a ƙasar Najeriya ba da Nijar din musamman matsar tashi ta Nijar domin ganin yadda yanzu tabbas ko yana bayyana cewa yanzu mulkin Jiran Abdulrahman Chani na soji tabbas fa ya fi mulkin su Bazum wanda aka yi na farar hula wasu kuma sun bayyana cewa tabbas fa mulkin Bazum ya fi daɗi wasu kuma sun ce mulkin Jiran Abdulrahman Chani ya fi daɗi. 'Yan Nijar ko ɗaya ne za ku iya warware mana wannan da yake tarin a cikin shirin namu na yau to dai za mu so mu je daga dawakin na ko ganin yadda za ku wani da abawa a kan Jiran Abdulrahman Chani da Bazum wane ne ya fi wani aiki wasu wale zan kasance da kowa cikin shirin namu na gaba cikin labaran namu na lokaci fatan kun ji kan da mu a cikin labaran namu na yanzu mu ta lafiya.